Wannan sabulu da hayakin da nake magana akai kenan. Ga sabulu manya, ga sabulu ƙanana, ga hayaki. Na rantse da Allah duk wanda ya samu wannan ɗaya daga cikin waɗannan ko babba ko ƙarami yana wanka da shi. In dai fannin buɗin harkoki ne, ya samu manyan kuɗi, yana da sila ba shi da sila, harkokinsa su buɗe ko kuma kasuwancinsa ya buɗu ko kuma mace Allah ya kawo mijin aure. Kai wallahi ko mace ta haɗa wannan ko tana da matsalar iska ko kuma wani jifa ko sammu ko baki ko makaru, wallahi sai ya lalace kuma sai Allah ya kawo mijin aure. Kuma sabulu ne wanda aka hada shi islamically tajriba. Sabulu ne da aka hada da itacuwa da turarurruka da mahaɗai da kalolin sabulai da ayoyin Allah, wanda wallahi azim mutum ya hada yana wanka da shi. Duk yadda al'amuranka suka tsaya, duk yadda kasuwarka ta tsaya, duk yadda komai naka baya tafiya, wannan sabulu da hayakin ka mallake shi kana wanka da shi, wallahi azim sai ka gode wa Allah. Ga sabulu kanana ga manya. Da yawa za su na tambaya na ni meye bambancin sabulu babba da karami? To ayya halin dai bambancin babba da karami shine yawa. Duk inda aka ce karamin sabulu ko babba bambancin su yawa ne. Saboda wani bai da halin ya sai babban, wani karami yake da hali, wani kuma yana da halin sayan babban, wani kuma yana so yana wanka da shi da ƴaƴansa ko iyalansa saboda kariya. To wannan shine a takaice kun ga sabulu ga hayaki da nake yawan yin magana a videos dina. Number wayar da za a same mu ko kana wace ƙasa a aika ma ko kana wani gari ko mun lungun da kake sako ya je gare ka. To Allah ya taimake mu ai mana sharing saboda Rasulullahi.